Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Allah, ya Allah, na roƙe ka Allah. Allah, ina ƙara roƙonka Allah. Ya Allah, ka sa karsana ta haifi a biyu Allah irin na jauro. Allah, sa karsana ta haifi biyu ya Allah irin na jauro. Ya Allah, ka bani kuɗin da ina je kasuwa yau zan siyo fanke wala ishi. Saboda ina marmarin fanke ga ƙosai ya Allah. Allah, na roƙe ka Allah. Allah ya sa saniya ta da akuya ta su haihu a biyu. Don ni a radun Allah idan akuya nan ta haifi ɗaya sai in kashe shi. Ya Allah, na roƙe ka. Ya Allah. Ya Allah, duk abin da mutumin nan ya roƙa, ya Allah ni kuma ya Allah ka bani biyunsa. Oh no! Ya Allah, duk abin da mutumin nan ya roƙa, ya Allah ni kuma ka bani biyunsa. Ya Allah, ka karne min ido na ɗaya in zama mai ido ɗaya da ƙafafu ɗaya ya Allah. Na roƙe ka Allah ka maida ni gurgu Allah. Allah ina roƙon ka maida ni gurgu da makaho. Allah amin. Continua, velho! O pai de filmar!